Auren su daɗi, Hauwa'u Abuya ƴaƴan dangi ne kuwa ta kai. Auren Hauwa'u Mai auren su da Abuya Siniya wanda ta zaɓo. Auren Hauwa'u Mai auren su da Abuya Siniya wanda ta zaɓo. Da fari rabu nai sakawa wanda ya yi kudu arewa, sai da kai nake hayewa, yau salati kai daɗawa a gurin ɗan larabawa, ɗan suwai ba annabi gun kana rabo. Yau biki ake na ƙauna a cikin sababu ɓarna, na gani akan idona martabar haƙori tauna, kun abu ya Hauwa zauna, tunda a gidan koma shi kika zaɓo. Siniya ne shi mutum ne na mutane, aibata shi kuskure ne, kyan hali jarin mutum ne, ga abu yanan a zaune, bumbukin sa al'umma do suka rabo. Hauwa'u makin yi dace na abu yanayi kwatance, kuyi zama na so wadace, karkiyar da masu kirce, si shigo si miki kwace, na abu ya Siniya shi kika zaɓo. Na ji bakalarki karamar tabar mijinki, yau amarya ga shigaki, fashi dan tama a kanki, karki sa hakan a ranki, Siniya yana riƙe wanda ya rabo. Duk na ganni oyo na ɗarewa masu koyo, rariya aikin ta yoyo, to abu ya kaje juyo, Hauwa kar kasa ta wayo, ci da sha tsari tufofin ta ka zaɓo. Maman ango nai sakawa, hajiya uwar riƙewa, ta'aziyya nai zubowa, abban ango nai faɗowa, ajawa sai yayi macewa, rabu gafara ka mai higun ka ya rabo. Ya ban wuce ka, Malam Adamu gaida ka, mama kan da na yi wa barka, ba ta fafakar maroka, yarki Siniya ta ɗauka, Siniya diyarki Hauwa'u ta zaɓo.
sanya Alhaji kawu ma yana nan Malam Yunusa ma yana nan Alhaji Ali Kanta na nan Kawu Ado ma yana nan Alhaji Oga ka kiran gun kana rabo Dan Azumi na nan Alhaji Kabiru ma yana nan Ado Balari ma yana nan Salisu Wanzam ma yana nan Hajiyan Koko tana nan Kala Hauwa kala Aisha na zabo Hajiya Kandiya Fuloti Hajiyan Ramlat tana nan Kala Khadija mata na nan Hajiya Hauwa'u Tatu Anta Hajara Ruqayya Hajiya Mari Uwagun kuna rabo Hajiya Hauwarin jina nan Talatin Ali Boy tana nan Marin Baffa yayyana nan Wannan Azumi tana nan Iyayen amarya dusina nan Nura na fi Sama'ila na zabo Allah dusina nan Salita Yuma yana nan Adam na gode yana nan Abdullahi ma yana nan Hauwa ma umumi na nan Anti Indo Hajjuwa yamma na rabo Auren su daɗi Hauwa'u Abuya yan dangi ne ko ta kai Auren su daɗi Hauwa'u Abuya yan dangi ne ko ta kai Ni kam taziya zan da dai ma Alhaji Wasai baban ango kenan rahama Allahu zuba mai alƙali zan sa yayi murna ya daɗa maimai na gaida uwa gun ango murna ta daɗa maimai mama ga amarya kan de murna ta daɗa maimai malam Adamu uba ga amarya murna har kai Auren su daɗi Hauwa'u Abuya yan dangi ne ko ta kai yayuna ango suna yankuza na sanyo yaya Hassan Husaini Allah ji kanka gwarzo ga awwal jogasa ni takari ka musu Lukas Allah ya ji kansa Salisu ma ya kwanta dama Rabi'u Buba Sadis dan Sadi a raina Saminu kudai Sabi ta sinuran ta kai Auren su daɗi Hauwa'u Abuya yan dangi ne ko ta kai Osoro Isa Dini Ashiru sun yi murna Khalid Bigi Boy baban nan Maryam sun yi murna Anti Karima Fatima Anti Zara murna Anti Shafa Hajjaju Saro Anti Sa'ade Anti Ummi Malu Anti Rahama sun murna Anti Fatima Khadija Anti Adam mata kai Auren su daɗi Hauwa'u Abuya yan dangi ne ko ta kai Anti Salamatu Anti Asabe sun murna Anti Lami Kursi baby tana ta murna Nana Khadija bebin Ummi du sun yi murna Fatin Marjali Jummai Aliliya Na'ima
nasa da ummi tashi dai a ciki tana ta murna na gaida hajiya ta loko masu ta kai Auren su daɗi, Hauwa'u Abuya yayin biki kuwa ta yayin amarya sunayen kuza na jero Abdusalamu baban mata Khalifa Shiro Sala'u Yakubu Gaddafi na kwararo Garzali Isubu Yaya Usama Nuri Na'ima Fatima Ummi Nasa Umaima Umman Sha'aban Bala Rabiya duka a takai Auren su daɗi, Hauwa'u Abuya yayin biki kuwa ta umman afuwan anti Kiris fa'iza sun yi murna anti Ikilima na saki na salawisa kawayan amarya momi Firdausi nasa Nusai ba walida Maryam yar fes nasa ga Aisha Kano Abrat Bilkis nasa Fatima walida maman gayu a takai Auren su daɗi, Hauwa'u Abuya yayin biki kuwa ta ya malu bilar gwagwa baban Haruna harko Jabar Buhari mai Kano su Jamilu a jefo harko Yunusa Dogo Adam Telo Usaina harko Jamilu Danja Awwalu Malam Yunusa harko ga Mustahindo Boy Abba Duwa zai fakanta Abban Muhajir Malam Awwalu a takai Auren su daɗi, Hauwa'u Abuya yayin biki kuwa ta na gaida almu dan uwa Shafi'un ummi Allai Ibrahim Rinji Hamisu Breka sun yi murna Ahiru Mula Abba Zizu Baballo yayi Abdul Aziz Menera Dallani murna sun yi Muhammadu Mubarak Pepe murna du sun yi Yunus Adi Malam Awwal ne du ta kai Auren su daɗi, Hauwa'u Abuya yayin biki kuwa ta kanne na ango zan saban manta da ku ba Adamu Tela Khalid Walid kuna duba Ibrahim baban safe abban ahabuta mu Abdul Inusa Jona Uce Bilal da Sani baban gida Kabiru baban nan ya yake bi Okasha Umar Sadiya Abalo sunan ku ya kai Auren su daɗi, Hauwa'u Abuya yayin biki kuwa ta ummi ana zurfa Kairat Hafsa Sumayya Firdausu mai Rabiyuti Hajiya Karima Gwanata Nana Khadija ummun koko sun nuna murna Fatima Aisha Lele na kama suna Kannan amarya Abdulsalam Musa Khalifa Usman Amur Aliyu Udurus sunan ku ya kai Auren su daɗi, Hauwa'u Abuya yayin biki kuwa ta Islam Yahaya da Inusa Ziyaya Muhammad Ango Islaha Amarya Walida Nawara Ummi Jannat Shukura Kairat Mushubba Baby Isan Zakiya Sa'anu sai ba hauti na Maimuna DJ Hajiya Karimatu Sayyada ga Amina Siyama ga Amira Aminatu du'a ta kai Auren su daɗi, Hauwa'u Abuya yayin biki kuwa ta Umar Mai Amfani nan gunza na huta a cikin wakar Hauwa'u Abuya masu gata kunyo auren soyayya haushi a gurin magauta Hauwa'u Abuya ce ke ce ta ɗaya a mata komai ku biyo sha tsari ba zancen yin mugunta auren Abuya Siniya yayi daban a takai Auren su daɗi, Hauwa'u Abuya yayin biki kuwa ta kai auren su daɗi Hauwa'u Abuya yan dangi ne kuwa ta kai Auren su daɗi, Hauwa'u Abuya yayin biki kuwa ta kai auren Hauwa'u Amfani auren su da Abuya Siniya wanda ta zaɓo Auren